Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Kamar yadda muka yi alƙawari cewa yau zan nuna muku yadda ake amfani da AI a ƙirƙiri hoto. So insha Allahu a wannan bidiyo za mu ga yadda ake ƙirƙirar hoto. So akwai AI ɗin da za mu yi amfani da shi da ake kira co-pilot. So co-pilot AI ne da Microsoft take mallakar shi. So idan muka zo nan za mu gani, za mu yi searching co-pilot ga shi nan. So ga nan mun buɗe co-pilot. Za mu ba shi a simple prompt na zai mana generating logo. So logon nan zai zama 3D logo na wato kamfani na ko kuma na wani wurin sana'ata. Zan ba shi simple prompt in ce mashi I am a shop owner selling jewelries. I want you to create a 3D logo for me with the title Bubi Jewelry. Zan sa shi in quote. It should have icon that signifies that and at the bottom you should write my phone number as follow. Ko da dai ba a cika ma writing phone number ba a jikin logo, so amma ga shi nan zan rubuta mu gani. Misali 070 30 90 80 13. So za mu ba shi wannan mu ga me zai yi. Ga shi nan. So ga nan yana generating hoton. Za mu jira shi mu gani. So yakan iya ɗaukar 1 minute 2 minutes sannan ya mana generating hoto. So gaskiya yana da kyau sosai shi wannan co-pilot ɗin, kuma yana ƙoƙari wurin ganin ya ba da abin da ake so. So ga shi nan dai muna jiran shi mu gani. So lokuta da yawa saboda irin yadda ake ba su prompt around the world gaba ɗaya, so wani lokacin musamman ma shi wannan co-pilot ɗin da irin su ChatGPT za ka ga yakan ɗan ɗauki lokaci. So kun ga daga ƙarshe ga abin da ya bamu, kun gan shi nan Bubi Jewelry. Ga shi nan har da alamun zobe. So kawai abin da zan yi shi ne yanzu in yi clicking download
image saved ga nan a sama, image saved to your device. Shikenan na ƙirƙira logo na, kuma duk wanda ya ga logon nan zai zama ban sha'awa gare shi. Yes. So ya kuka gan shi, ya kuke gani?